sani yan uwa mu kama hakan bai daya. Ni na yi batun na tsaye da mai tafiya, mata da maza duk mu zo miyo tafiya. Tsaya ka sani mai zama da mai tafiya, ka san tafiyar mun gane ta za ka iya. Fagen kallo waiwaye adan tafiya, jiran aiki zai zamo bacin tafiya. Rawar wancan in ka bi ta za ta tsaya, ta saka cikin ɗimuwa ka ringa faɗin wayo. Maula da bara zai fi kyau mu bar su ga mai tankiya, domin kwa hakan shi ka samu shirya zama lafiya. Channel YouTube garzaya ka zo ka iya, idan ka gama kar ka manta subscribe kwaya ɗaya. A yau ba nake yan guru tsaya ka jiya, shi wanga shirin suna na yi tsaya ka jiya. Koyan sana'ar hannu duk mu zo mu iya bai ɗaya. Miyo sana'a yan uwa mu bar rigimar tankiya.